بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم يا مسلمين akwai alhaji ahmad na 'yan mashina da yake mu da lawan allah ya yi masa rasuwa yau wadda kuma kafin ya rasu ya bar wasiya cewa idan ya riga ne da masa sallah to kuma allah da ikonsa ya riga ni ya rasu allah ya ji kansa allah gafarta masa to a yadda dai su rasuwan shi alhaji ahmad sai aka ɗauke wuta abinda duk su iyalan suka shirya suka ce karfe 1 na rana da a yi masa sallah wato kusan yanzu saura rabin awa kenan to ban sani ba sun kawo shi ko ba su kawo shi ba allahu alam suna hanya ko to idan allah sa sun iso idan mun yi sallan juma'a kowa sai ya tsaya a sahunsa kawai mu masa sallah allah ya ji kansa allah ya gafarta masa wannan kenan dangane da tafiya ta kuma da nake ta magana a kai insha Allah yanzu tafiyan ta matso kusa ban sani ba ko dan yi ramadana a can ko dan yi ramadana a nan allah ya zaba mana mafi alheri kun san allah ya jarrabe mu ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba da ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira to ga ta bana ma ba mu sani ba zan yi ta a nan ko ba zan yi ta a nan ba allahu alamu abinda muke fata dai addu'a allah sa a je lafiya a dawo lafiya huduwa mutum sunanta daga ƙin gaskiya sai bata daga ƙin gaskiya wa ma za ba da alhaq illa dalala wannan huduwa ta kunshi ɓangarori guda biyu ɓangare na ɗaya akwai wannan bawan Allah da ake ce masa Muhammad bin Muhammad wadda yake Suleja jihar Neja na yi masa adalci amma bai mun adalci ba wannan magana ba don ya yi ta ƙararrama a social media ba da ba buƙatar na yi ta a nan ta amma a social media ya yi ya watsa ban sani ba kuna buƙatar in sai na saka muryarsa kun ji ko ba buƙata kawai faɗa ba sai an saka ba to shi kenan to amma zan ɗan mai da mu baya a lokacin da gwamnatin Neja ta yi ƙoƙarin kama shi da dakatar da karatuttukansa a lokacin sai aka samu waɗansu malamai suka fito suka yi ca suna zuga gwamnatin Neja a kansa maimakon koda yana da kuskure ba daidai ne su goyi bayan gwamnati ta walakanta shi ba domin ta walakanta shi gobe kai ma da walakanta ka sai sa mutanen gane Allah ya musu albarka ba sa bari gwamnati ta walakanta malami don suna da saɓani da wannan malamin ta wannan bawan Allah mutane suka fito suka yi ca a kansa malamai kai waɗansu ma suna da wayoyinsa ba su taɓa buga masa waya ba amma da suka ji gwamnatin Neja ta shigo wuf sai suka kama maganganu a kansa suna ta zuga gwamnatin Neja
kan ta kama shi ta kai shi kurkuku. Allah da iko a daidai wannan lokacin na fito na ce to maganganun da ya faɗa na sama musu mafita da kyakkyawan fassara, har ma na ce ni ba dan barranta da shi ba. Haka ne? Na ce ni ba dan barranta da shi ba. To a cikin maganganuna har na ce mai yiwa abin da ya faɗa cikin maganganunsa ishahadi ne irin nasa, bi ma'ana ra'ayi ne irin nasa. Aka samu waɗansu malamai maƙiya Allah sai suka ce wai na ce masa shi mujtahidi ne. Suka ce na ce masa shi mujtahidi ne. To da na zo nake kare kaina na ce amma ba ku manta ba a ƙarshen hudu ba ta aina ce je yi karatu, shi matashi ne. Na ce to ni a matsayina nawa zan ce wa mujtahidi ya je yi karatu. Har na ba da misali na ce Imamu Malik irin su Imamu Shafi ai mujtahidai ne, yanzu zan ce su je su yi karatu? Ya ce kaga ba ina nufin mujtahidi ba ne, ina nufin ƙoƙari ne irin nasa, ra'ayi irin nasa. Har ma nake cewa kana da ƙarancin shekaru ka je kai karatu, saboda na fahimci bai da karatu ɗin, yana da ƙarancin karatu. To Allah da ikonsa dai aka dakatar da shi daga karatun da yake yi a can Neja, Suleja. Ina jin ya kai kusan kamar wata 2 ko? To sai ya dawo karatu a satin da ya wuce. To da ya dawo karatu a satin da ya wuce sai zan tobe mun adalci ba. Ya dangana mun wata aƙidar da ba ni da ita. Ya dangana mun wani ra'ayi wadda ba ni da shi. Wadda ra'ayinsa ne aƙidarsa ce sai ya ɗauka ya dasa mini. Ta bai mun adalci ba. Bai mun adalci ba. Kuma na san wannan ra'ayin da ya ɗauka shi ma da wannan aƙidar rashin karatu ne. Domin wannan aƙidar ta saba ma dukkan ahlus sunna wal jama'a na duniya. Akwai ka'ida akai amma bai sani ba ne. To kuma sai ɗauko wannan aƙidar ne sai ya dasa mini kuma ya yaɗa social media. Lokacin da yake ƙoƙarin mai da raddi ma Jamilu Wazir ko Malam Jamilu Wazir. To ni raddin da suke tsakaninsu wallahi ban taɓa sa baki ba. Ban taɓa ce don me Aliyu Waziri ka mayar masa da raddi ba, ban taɓa ce don me shi me yake mayar maka da raddi ba. Wallahi tallahi ban taɓa magana da ko ɗaya daga cikinsu ba, ko ta ƙasa ko ta waje. Tun da dama mai da raddi ai daidai ne. In ka ga na yi ba daidai ba ka mayar min da raddi. In na ga ka yi ba daidai ba mayar ka raddi, mutane su wanci inda gaskiya take. To da ya zo yake mayar masa da raddi, yake mayar wa shi a Aliyu Waziri raddi, sai ke cewa ai kai maganganunka da aƙidanka ma ta saba wa malaminka Dr. Idris Abdulaziz. Sai ce malaminka ya yarda demokuraɗiyya kafurci ne, kuma baya kallon 'yan demokuraɗiyya a matsayin musulmi. To kaga wannan da ya ce ba na gani 'yan demokuraɗiyya a matsayin musulmi, wannan aƙidarsa ce, kuma bai mun adalci ba. Ban taɓa faɗan wannan magana ba, ko a karantarwa na ko a rubutu na, ban taɓa faɗan cewa wanda ya shiga demokuraɗiyya cewa kafiri ne ba musulmi ba. In kuma akwai ya kawo, aƙidarsa ce ba aƙidata ba ce. Mun daidaita cewa demokuraɗiyya tsari ne ba na musulunci ba, kafirci ne, amma ban ce wanda ya shiga kafiri ba ne ko ba musulmi ba. Na taɓa faɗa, kun taɓa ji? To ya yi nasabta min wannan aƙida, ya zalunce ni. Shi ma abin da ya sa ɗauki wannan aƙida ɗin saboda bai da karatu. Kun san dalili? Ƙa'ida ce muƙarrara inda ahalis sunna, ku saurara ku ji. Ƙa'ida ce muƙarrara inda ahalis sunna wal jama'a, cewa alhukumu alal fi'ili laisa hukuman alal fa'il. Bai san da wannan ƙa'ida ba. Alhukumu alal fi'il laisa hukuman alal fa'il. Bi ma'ana la yalzamu الحكم على الفعل حكما على الفاعل.
me ma'anan ka'idar wadda ahlus sunna ke tafiya kanta cewa akwai bambanci tsakanin hukunci akan aiki da kuma wanda ya aiki din. Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa mai aiki ba. Kun ji ka'idan? Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa wanda ya aikin ba. Wannan ka'ida ahlus sunna suna da dalili Qur'ani da hadisi. In ga ji ahlus sunna sun daidaita akan wata ka'ida to suna da dalili. Bari ku ji dalilansu. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fara da hadisi ko da aya, ko da yake da aya da hadisi ma kusan tare suka taho. Lokacin da aka yi fatahu Makka a shekara ta 8, sai manzo Allah ya ce a je a yaƙi Hunain. Hunain wani gari ne tsakanin Ta'if da Makka. Waɗannan kafiran suka tada ƙayan bayan an ci Makka da yaƙi. Sai manzo Allah ya ce a je a yaƙe su. To a hanyar zuwa Hunaini sai sahabbai suka tarar da mushrikai suna da bishiya da ake ce mata Zatu Anwat. Wannan bishiya mushrikai sun canfa ta. Sukan ɗauki inda su tafi yaƙi, sukan ɗauki abubuwansu na yaƙi suna rataye a jikinta suna neman albarka ba wurin Allah ba. Da sahabbai suka ce manzo Allah iji Allah na zata anwatin kama lahum zata anwat. Suka ce ya manzo Allah mu ma sama mana bishiya da za mu rika neman albarkacinta, muna sa kayan yaƙin mu don mu je mu yi nasara wurin yaƙi. Sai manzo Allah ce subhanallah, yayi motsin rai ce subhanallah, Allahu akbar, innaha sunan. Qultum kama qala banu Isra'il li Musa. Ku karbi wayannan da Allah. Qultum kama qala banu Isra'il li Musa. Manzo Allah ce wa sahabbansa, kun faɗi irin kwatankwacin abinda mutanen Musa suka gaya masa. Me mutanen Musa suka gaya masa? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. To nan ne mahallin shahidin da hujjan ahlus sunna yake. Sahabbai sun ce a sa musu bishiya su nemi albarkacinta. Dala neman albarkacin bishiya ba wurin Allah ba. Kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Manzo Allah ya kafirta su? Bai kafirta su ba. Saboda akwai dalilai, akwai dawabit, akwai subutu shurut, wantifa'il mawani kafin ka ce mutum kafiri. Bai ce musu kafirai ba. Annabi Musa ma da yake tafiya da mutanensa da suka ce a sama musu wani abin bauta da ba Allah ba, bai ce musu kafirai ba. Me ya ce musu? Innakum qaumun tajhalun. Sai ce ku mutane ne jahilai. Bai ce musu menene kafirai ba. Kun ji dalilin ahlus sunna? To mu ma yanzu duk wanda ya shiga demokradiyya yake cewa ba wani tsari mai adalci, ba wani tsari da da'abi a samu zaman lafiya sai demokradiyya, sai mu ce masa innakum qaumun tajhalun, kai jahili ne. Hukuncin da masa kenan. Amma mu ce masa kafiri, a'a. Sai mu ce kai jahili ne. Ba don kai jahili mana da kafin cewa tsarin da ya fi dacewa shine tsarin Allah. Mu hukuncin da muke musu kenan da jahilci. Inda muna ɗaukar su kafirai ne, me ya jawo aka yi makirci har aka tsare ne? Ba goyon bayan wannan siyasa ba ne? Inda na yadda shi kafiri ne har zan goyi bayansa? Tsaraka Muhammad bin Muhammad ya jahilce ne. Da ya nasabta mu wannan aƙida tasa. Yana sauta mana ƙida tasa. Da haka nan mutum zai yi aikin kafurci amma ba da ka ce masa kafiri ba. Domin me? Sai an samu subut, ishrut, wantifa'al, sai an samu sharuɗan da suke tabbatar da shi kafiri ne. Wannan kuma bai yiwa sai ga ka gashi. Sai an samu korewan abubuwan da zai tabbatar da shi ba musulmi ba ne, sai ga ka gashi. Ta haka kenan duk 'yan siyasa kawai ce ba musulmi ba ne, ko kuma da suka shiga demokradiyya ce ba musulmi ba ne? Akwai ilimi a cikin nan? To wannan aƙidar tasa ta jahilci shi ya nasabta min ita. Ta haka ni na barranta da aƙidarka. Demokradiyya aiki ne. Shi kuma mai aikin wane ne?
musulmin da suka shiga. To kaga ba za ka ɗauki hukuncin demokuraɗiyya ka ɗora wa musulmi ba. Za ka ce demokuraɗiyya kafirci ne, amma ba za ka ce wanda ya shiga demokuraɗiyya kuma kafiri ba ne. An gane wannan ko ba gane ba ne? Akwai wanda bai gane ba? Za ka iya cewa shi'a kafirci ne, amma ba za ka duba ɗan shi'a wani ka ce masa kafiri ba, don sai ka yi zama da shi. Za ka iya ce ɗariƙa cikinta akwai kafirci, akwai zindiƙanci, amma ba za ka ce ɗariƙa kafirai ne gaba ɗaya ba. Kun gane yadda abin yake? Kun gane ko gane ba ne? To Muhammad bin Muhammad da ya karatu ba bai san wannan ka'idar ba. Al-hukumu alal fi'ili laysa hukuman alal fa'il. Hukuncin da ake yi wa aiki ba shi ake yi wa wanda ya aiki ba. Saboda akwai uzurruka da ake biyo mutum. Shin wannan abin da kace masa kafiri ne ya ma fahimce shi? Shin yana da ma da ilimi a kai da ka kafurta shi din? Haka ne. Ba a aika saƙon kafurci daga nesa a kan mutum, ba a wannan. Aƙida ce ta halittu, to shi bai sani ba. Ɗaura ka Muhammad ka zalunce ni ba da aƙidan cewa duk wanda ya shiga demokradiyya kafiri ne, amma demokradiyya kafurci ne. Don ba tsari ne na Allah ba, kuma kishiya ne na Allah. Ni a nan na tsaya, karka kai ni gaba. In kana da wancan aƙida ka je kai ta yi ruwanka ya rage naka, amma bayan kin gaskiya sai ɓata. Amma ina maka nasiha ka je ka yi karatu. Wannan cutan ba za ka warke da ita ba sai ka yi karatu. Kai matashi ne, kana da lokaci. To wannan kenan na dakata anan saboda ba su tsawaita. Sai na biyu, akwai waɗansu malamai, Allah ya saka musu alheri, Sheikh Nazir Lawan Jos da Malam Aliyu Abdullahi da wani bawan Allah da na gani a social media, wani matashi da dai sauransu da sun yi ta maganan cewa ya kai malaman izala suka zo Bauchi taron ɗaurin aure, amma ba su zo suka gaishe ni ba ni da lafiya. To waɗannan malamai da suka yi wannan maganganu, su irin Sheikh Nazir Abdullahi, Nazir Lawan da Malam Ali da sauransu, ina jin akwai abin da suka sani suka manta ko kuma ma ba su sani ba. Shi ne ke son fitar da shi. Domin da sun sani da kuma ba su manta ba, da hankalinsu ba zai tashi ba. Domin shi Sheikh Nazir ya fita ce wallahi hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci da ya ga wannan. To shi ne ke son faɗakar a kayi. Na farko tukunna mu sani matsayin gaida marar lafiya haƙƙi ne ba na wajibci ba, haƙƙi ne na ya kamata, ya dace. ‘Yan uwanka musulmin bai da lafiya, ka je ka gaishe shi. Kai in ka je garin da yake ma in son samu ne, ka kai masa ziyara. Kamar yadda ni da na je Kano, duk da sabanin da yake tsakaninmu da wannan malamai, da yawan kuma na ɗebe ku mun je ziyara, don nuna muku ba, ni sabani na da mutum ba gaba ba ne. Don na mai maka raddi ba shi ya nuna ina gaba da kai ba. Da ku ɗin nan mun je da ku wajen Daurawa, har ma'aikatarsa ta Sirra mun je gai da shi, haka ne? Mun je wajen Sheikh Abdul Wahab, har gidansa ne sama, haka ne? Muka je wajen gidan Dr. Ahmad, muka je wajen gidan Dr. Aminuddin, haka ne? Muka je gidan iyalan Malam Jafar, muka je gidan masallaci Sheikh Qasim Al-Hotoro, muka gaishe shi, haka ne? Duk waɗannan mutane da na ambata ina jin ba wanda ban taɓa mai masa da raddi ba. Amma da ke ba gaba ba ne, ba ƙiyayya ba ne, da hana kai musu da raddi, in kai musu ziyara ba. In ka dawo nan Bauchi, akwai malaman izala da yawa da ba su da lafiya, na je na gaishe su. Tare cewa ban yadda da ƙungiyar ba, balle ƙungiyanci. Misali limaminsu da ya rasu, Allah ji kansa Malam Ibrahim, yana rashin lafiya, na je na gaishe shi. Da ya rasu na je ta'aziyya. Kai na'ibinsa ma Malam Isa Anguwan Jaki, sau biyu na je na gaishe shi bai da lafiya. Da ya rasu ma na je na ta'aziyya.
kai Sadisu Alhaji Sani ma na angon jaki yana da rai, zuwa na gidansa biyu, kuma na san shi kusa ne a Izala, bai da lafiya na je na gaishe shi. Kai shugaba Ino dan Asabe shugaban Izala na Bauchi da ya rasu, bai da lafiya na je na gaishe shi, da ya rasu na je ta'aziyya. Malam Babangida Jafu da aka masa rasuwa na je ta'aziyya. Kai ba wa dan Izalan da zan san an masa rasuwa a Bauchi ban je na gaishe shi ba, saboda ni ba gaba nake da su ba. To amma yaya aka yi abun mamaki, ba fa yana ce kowa wajibi ne sai ya zo ya gaishe ni ba haka nake nufi ba. Na ce muku ai haƙƙi ne na me ya kamata, amma ce malaman Izala waɗanda suke zugawa suke cewa manya-manyan malamai su zo Bauchi taron ɗaurin aure. Na ji ɗaya daga cikin malamai ma yake cewa mun zo ne mu taya ɗan uwanmu murnan ya aurar da ɗiyarsa. Da yanzu akwai wani a musulunci? In mutum ya aurar da ɗiyarsa ka taso daga wata jiha ka sako mai a mota ka zo ka tashi murna? Kuma taron ɗaurin aure suka zo, ba fa walima suka zo, ku bambance tsakanin walima taron ɗaurin aure. Ita walima akan yi ta ne bayan kwana 3 bayan an yi aure, to su kuma ɗaurin aure suka zo. To yanzu kafin mu je ko ina, don Allah malaman Izala ku ji tsoron Allah, in kuma kuna jin tsoronsa ku ƙara. Manzo Allah ya taɓa zuwa taron ɗaurin aure? Ta Allah kawo mana gurin. A Madina ma ba wai ya sako mu ba ya tashi tinkin abun hawa ya je wani gari ɗaurin aure ba shi zai bayar ba shi zai karɓa ba. Don Allah malaman Izala dukkan ku na duniya ku kawo mana hujja, ku kawo gurin. Wallahi mu dai ba mu sani ba, mu taɓa gani ba, ku ƙare mu. Taron ɗaurin aure? Kuma ma yanzu dubi a halin da ake ciki na talauci, malami ya sa motar mai 100,000 a motarsa daga Kano, daga Kaduna, daga Sokoto, wasu daga Nijar, wasu daga Cameroon, wasu daga Chadi, wasu daga Kano, wasu daga Gombe su zo taron ɗaurin aure, a lokacin da a garin da yake akwai wanda bai iya ci sau 3. Dala wannan malami in yace shi ahlus sunna ne, ya san sunna, ya san me manzo Allah ke kira akai. Ka kashe 100,000 zuwa da koma ka sawa manka, ka zo wajen taron ɗaurin aure, ba kai ne mai bayarwa ba kai ne mai karɓa ba, bi ma'ana ba kai ne waliyin miji ba kai ne waliyin mata ba, kai ka zo sai keke a ce an bayar an karɓa. Wallahi malaman Izala suna da matsala, wallahi suna da matsala. Sai yasa ka gane ni suka ɗauki gaba da ni da ƙiyayya, saboda ba mai fito ya gaya musu gaskiya ƙarara sai ni. Domin mai ai akwai saɓani tsakaninsu da 'yan ɗariko, 'yan tijjaniyan ƙadiriya, amma ya hana su yi mu'amala. In wani ya rasu su je masa ta'aziyya, da ɗan gidan ra'asul jarima ya rasu duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, ya ce mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ba ku rawar kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi, sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, 3 idiots ɗin Bauchi ya fito yana musu raddi. Ku sha hausoshin lemu da kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata. Bai hana duk saɓani da suke yi ba, suna kiran 'yan kadiriya mushrikai, 'yan tijjaniya mushrikai su je su haɗu a ƙofoshin shugaban ƙasa, su rungumi juna, su yi hoto, su haɗu a ƙofoshin gwamna, su yi hoto. Amma ni da sun yadda ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ƙalaƙatu ba ne, ba ɗan komai ba ne, amma sun yadda ni su yi gaba da ni ta kai mu har su zo Bauchi, ba mutum ɗaya tab da ya tako kafarsa nan, mutum ɗaya babu shi. Amma kun ce ba gaba kuke da ni, to menene? Wai menene? Kun san wani abun mamaki? Kun san ni in ba ya tada abu ba na magana a kai. Bari ku ji abin da ya faru. Ba sun yi taro na Izala a nan Bauchi suka yi na ƙasa ba kafin wannan taron ɗaurin auren? Kun ga 'yan agajinsu suka dinga ruruwa a nan suna layi, malam ya yi jiki, Allah ya baka lafiya, malam mun gode, saƙo na isa, da uniform ɗinsu da komai daga ko ina cikin ƙasar nan. Kun san dalili? Su ba su da matsala da ni.
magoya baya sun fahimci da'awan, sun fahimci da aka sa gaba. Matsalan malamai ne, su kuma hasada ce. Matsalan ta malamai ne. Yau ga wani Allah ya masa dan wata ɗaukaka, in ya faɗi magana tana karɓuwa, in ya faɗi magana tana yin nisa, da haka nan bari mu dunkushe shi, bari mu rufe shi. Ita ce matsalar. Amma ku da idonku, satin da suka yi a nan duk kullum 'yan izala a cike da mota da uniform da komai a nan, su bi ni sallah, mi komai da su, to aka yi malaman su kuma suke gaba da ni. Wasu ma nan suka kwana, wasu ma sun zo ba same ni ba. Kenan kaga in muka je wa'azi, da muka je birnin kudu, suwa suka karbe mu 'yan izala. Da muka je nasaru, suwa suka karbe mu 'yan izala. Su magoya baya, abinda ba a son su gane sun gane. Ba a son su gane cewa ni sunna nake karantarwa. Sai yasa suke ɓaci na, suke gaba da ni, amma kuma Allah ya ganar da su. To a wannan zaman da suka yi, wani ɗan agaji babba, ba da a mace sunansa ba, bayan mun gaisa da shi sai ya ja ni gefe, sai ce, malam, mun yi magana da Balalau, shugaban izala na ƙasa, a kanka. Na ce masa, baka da lafiya, ya kamata ya kira ka ya gaishe ka ko a waya in bai zo ba. Wannan fa yana faɗa ne zai je masa. Sai na ce masa, ka gaya masa, na ce to ba ni wayansa, ba ni wayan Balalau. Sai ya bani. Billahi allazi la ilaha illa kira biyu ne masa ya ki ɗauka. Bayan na kira shi biyu ya ɗauka, kuma har ya bar Bauchi ko a waya bai ce malam ya jikinka ba. Amma ni kuma da suka zo nan hotel ɗin Bauchi, Zaranda, sai da na ɗaibe ku da shi da Kabiru gobe muka je muka gaishe su. Haka ne ko ba haka bane? Kana ciki ko? Kamar da malam Jafar da ya zo sai da ɗaibe ku muka je muka gaishe shi, da Abdullahi da ya zo muka ɗauke shi muka je muka gaishe su a masaukin su. Mun mu ce menene? Ni gaba nake da su ba, ku kuma almajirai na ban dasa ku akan ku yi gaba da su ba. To mutumin da ya zo nan Bauchi, har dan agajin ku ya baka namban waya na, baka kira ni ba, ni na kira ka ɗauka, ka gaya min wanda ta aya Balalau zai jawo akan haɗin kai in ce da gaske ke yi. Dan zaka ji suna cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, suna maganar kungiya ta haɗu ne, ba maganar musulmai ba, kungiya ne. Duk in ka ji dan izala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah kar ku rarrawa, yana nufin ku haɗu akan kungiya ne. In ba haka ba to mu ba ku son kanmu ya haɗu. Ai ita ziyara takan rage ƙiyayya, takan rage matsala, takan kawo sulhu. Duk tsiyar mutum a ce ka kawo masa ziyara, ai ba dai dauke ka maƙiyi ba, ba kuma dai walakanta ka ba. Haka ne ko ba ka bane? To ya kai su. Taron daurin aure babu shi a musulunci, ko akwai? Wallahi babu. Sai za muka je Makka da Madina yanzu, har ka je ka da ba ga taron mutum uku na daurin aure ba, har ka da in shekara 10 da ka yi, ni dai ban taɓa gani ba. Ba su aure ne? Me yasa ba su tara mutane? Ba addini ba ne. To amma malamai kusa ko man mota saboda 100 zuwa da koma tsadan man nan, wai ka zo shaidar daurin aure, shaida. Ba kai ne mai bayarwa ba, ba mai karba ba, ba waliyin miji ba, ɗan kirinki. Kuma wannan su ne malaman sunna. Wai waɗanda su ne malaman sunna. Wallahi, in dai malamin sunna ne, kullum yana kyaman wani abun da ake nasabta shi ga addini wadda kuma manzo Allah bai yi shi ba. To in dai malamin sunna kaga yana kyaman wannan abu. Don shi malamin sunna kullum yana so ne a yi abun da manzon Allah ya yi ko ya ce a yi. Taron daurin aure ba addini ba ne, ba musulunci ba ne, musulunci bai zo da shi ba. Ai ni na aure da yayana biyu a nan, kun sani? Ba wanda na gayyata, daga ni da na bashi na baka na karba, suka tafi abinsu. Amma yau malaman izala sun zama kamar 'yan siyasa, wajen ɗaurin aurensu daidai ke da 'yan siyasa. A wajen ɗaurin aure da a gane kana da mabiya, za a gane kana da abokai, za a gane kai wane ne, sai a ga cusa ko ina zuwa cika masallaci, an gama da manyan riguna ɗauki hoto. Wannan sunna ta sha wahala. Waɗannan su ne ahlus sunna. Yanzu aka tambaye ko da yanka haka manzo Allah yayi? Jabir yayi aure, manzo Allah bai sani ba. Abdurrahman ya aure, manzo Allah bai sani ba. In ana gayyata, wa ya kamata a gayyata? Manzo Allah ko? To kai da ka zo daga Kano,
ɗan kirinki, ɗan sokoto, ɗan kirinki, ɗan kaduna, ɗan chadi, wai kun zo taya munna da mutum aure da ɗiyarsa sunna ce? Sunnan wa? Ku gaya mana sunnan wa, ku kawo gurin. Sunnan izala ce, ba ta manzon Allah ba. Sunnan izala ce? To wannan kalubalancin da nake musu ƙarara shi yasa suka ɗauki gaba, suka mai da abun gaba. Maimakon suka ji su gyara, su gaba ne. Su gaba ne. Dukansu suka gama ma suka yi wa'azi da daddare, suka tafi ba ɗaya ko a waya, ko ɗaya. Na gani a social media, ko a waya malam ya jiki. A babi ne ya kamata, ban ce wajibi ba ne. A babi ne ya kamata. Ta ma ina. Abin da ya sa na ce Sheikh Nazir ka manta, da har kake mamaki sun zo bauchi su jirce ni ba. To yanzu magana ta da na daɗe ina yi, ita ke son tunasar da kai. Kun san kama ne da aka kai ni kurkuku da gwamnatin Bauchi ta yi. Na ce suna da hannu. Da Allah wanda yake da hannu aka kai ka kurkuku, za ka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Wanda ya sa aka raba ka da matarka da 'ya'yanka, za a yi baka abinci ba mai guba ka mutu a kurkuku ɗin. Ya goyi ba shi ne zai gaishe ka? Ku gane su, da aka shiga nazir kan ranka ya ɓaci. Duk wanda suke da hannu a kama ni, na san su. Kun san dalili? Gidan gwamnatin Bauchi ina da almajirai da yawa a wurin. Ina da masoya da yawa. Duk abin da ake suna gaya mini. Da wanda aka shawarce su kan kama ni suka goyi baya, da wanda suka ce a yi maganin su a ladaftar da shi mu ma bai bar mu ba, duk na sani. Da wanda suka yi waya daga Kano suka ce a kama ni, duk na san su. Duk na sani. To wanda ya maka haka shine da aka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Tsakani da Allah fa. Ba shi ne a lokacin da jin makircin da suke yi ba na can sun zo ma Allah isa? Ka sa a kama ni kuma ka zo? Ai zuwan su ma a lokacin ya nuna. Da suka zo, sun zo gidana? Sun je kurkuku? Sun mun jalje? Ko a waya? Da aka gayyatan gwamnati ne kudin daji, kwanan dajin su aka ba su suka tafi. Kun ga magana ta tabbata ko? Kudin kwanan dajin su ne, gwamnati ta gayyace su. Ba da ni suka zo ba. Da ka zo gari don mutum baka zo gidansa ba? Baka buga masa waya ba? Baka zo ji almajiransa ba? Ka je gidan gwamnati a ba kudin dajin ka tafi ka ce wai ka zo wurinsa? Dan ku jiya tunanin mutane? Ƙarya ce wallahi. Zuwan su Bauchi bai da alaka da ni. Kuma suna da hannu wajen kama ni da korana a Bauchi. Suna da shi. Sadakan nan Sheikh Nazir da Malam Ali, ni ban yi mamaki ba dan ba su zo suka gaishe ni ba. Wallahi ban yi mamaki ba. Kai ba su ba, duk wani malamin izala na Bauchi, kun san da rashin lafiya nawa ya kai wata 3, ba ɗaya da ya taka kafarsa a nan ko a waya ya ce Allah ya baka lafiya. Amma kun san wani rashin tsoron Allah su da neman duniyar su, lokacin da gwamna yanzu mai ci kauran Bauchi ya ci zaɓe, gwamna MA ya sa aka kama ni, aka kai ni Abuja. Bayan na dawo daga Abuja an sako ni, DSS ta sako ni cikin Ramadan. Suka dinga zuwa suna zugan zuwa. Dukkan suka dinga zuwa. Ka sa lokacin abin da suke tsammani? Sai abin da na faɗa a wannan gwamnati. Saboda gwamna Kaura ya ce 75 na cinsa zaɓe ni ne, kuma sun ji. Wallahi tala har 'yan ɗarika sun zo mun jarje. Har 'yan ɗarika sun zo jarjen kama ni. Almajiran ra'asul jarima. Kowa ya zo, 'yan shi'a sun zo, 'yan izala sun zo, kowa ya zo. Tunaninsu gwamnati za ta tafi da ni, sai abin da na ce. To da tafiya ta suka ga cewa, to ai shi malam wannan gwamnatin ma bai barta ba. Sai suka fara baya, suka fara ɗauke kafa. Kun san abin da ya faru? Ƙarshe suka je wajen gwamna suka ce masa, dama mun gama fa za ka iya tafiya da shi ba, baka san halinsa ba ne. Kai ƙarshe ba suka komawa suna zuga gwamna ɗin. So koma suna zuga shi. Wadda da yawan su ma ba su yi shi ba. So koma suna zuga shi. Saboda haka nan
da wannan gwamnatin tana yi da ni za su zo ko don gwamna ya gani ya ce musu menene ai waɗannan suna tare da mutumi na Malam Idris, kuma wancan ma dalilin zuwan su kenan. Dan gwamna ya gani ya ce wannan suna tare da malamin mu wanda ya sanadiyan zuwan mu 75 na a musu. Ka san su uwarsu ba ta mutuwa, ubansu baya mutuwa. Duk matan baba ce, duk mijin iya baba ne. Sai sa duk gwamnatin ta zo ko ta sheda ne sai ta tafi da waɗannan malaman ƙungiya. Don su cimuci ne. Kashe mu raba. To ni kuma sun wace ba haka nake ba. Ko shedan ya kafa gwamnati in yayi ba daidai ba sai na gaya masa. To sun fahimci haka. So haka nan kar ku yi mamaki wai don malaman izala sun zo sun cika, sun zo shaidar ɗaurin aure ba walima ba, amma ba wanda ya buga mun waya ko ya zo guri na Sheikh Nazir ba ku san su bane. Ko kun sani kun manta da su. Amma wallahi bana mamaki. Duk inda aka kai ni a Bauchi, ofishin iya, gidan sarki, DSS, CID, Civil Defense, duk su ne, duk 'yan izala ne. Duk inda na je na samu ɗan izala a gurin. Ta kuma wannan ne za ka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Sun mai da abun gaba ne. Amma alhamdulillahi magoya bayansu, su tsakaninmu da su ba komai sai alheri. Za su yi ta bugo waya, malam muna jin saƙo na isa, Allah ya maka albarka, ana karantar da mu tauhidi, ana karantar da mu sunna, ana kusantar da mu da manzon Allah, ana nisantar da mu da bid'a da shirka. Wala yan izala da yawa da suna nan. Wallahi. Saboda matsalan ga manyan ne shugabannin ne. Shugabannin su ne. Kuma kaga abin da suke mun dinnan, wala shi suka yi Albani. Lokacin Albani yana raye, ai usulubinsa bai da kyau, shi bai bar kowa ba, mu ma bai bar mu wa mu'ali suka dinga yi. Ba su zo jikinsa ba sai da ya mutu. To ni kan bana tsammani in na mutu ma za su zo jikina, ni kan bana ma tsammani. Saboda ƙiyayyen ta yi yawa. Kuma wani abu guda da na ce muku, hatta malaman da suke na izala na Bauchi, ba wanda ya taba buga waya ya ce malam ya jikinka. Kai mata na ma da ta mutu ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya. Billahi lazila ba ɗaya. In dai malami ne a Bauchi babu shi. Kai hatta ma wanda na karantar cikin malaman izalan da ake alfahari da su, ni na karantar da su, ba wanda ya zo nan. Kuma ma duk sharrin haɗa mu da malaman izala na waje na Bauchin ne. Sun ga fitila ta danna tasu. Ko ba ga bane su ne. Duk wanda ya zo sai sun ɓace ni. Na Bauchin izalan Bauchin su ne. Wallahi tallahi su ne. Allah ji kan Giro, Abubakar Giro me ya faɗa? Da ya zo nan Bauchi walima Abubakar Waziri, aka ji aka zuga shi, aka gaya masa maganganu na ƙarya a kaina, kawai sai hau kaina. Shi ne na zo na masa tuƙa da warwara. Da ya ji wani lokaci sai Allah ya kawo shi da razau lokar game ya zo wazi. Bayan ya gama wa'azi ya sauka sai ce Allah sarki, an haɗa ni da ɗan uwa na Ahlus Sunna faɗa Malam Idris a Bauchi. Sako ya kai masa, Allah ji kansa. Almajirinsa ya bugo min bayan rasuwan sai ce wallahi malam. Sheikh Bashir ya ce malam mun yi magana baki da shi, ce wallahi dai kai ma ziyara nan Bauchi. Allah ne bai cika masa burinsa ba. Allah ji kansa. To kaga wanda shi bai dauki abun gaba ko kiyayya ba, ya yadda zan iya masa da raddi, zai iya mayar mini. Sabai sun yi sabani, ba wani abu ne ba ko a musulunci ba. Amma gaba tsakanin musulmi da musulmi, wannan bako ne, bakuwar aba ce. Dan na saba ma kai gaba da ni, dan ka saba mun yi gaba da kai, musulunci bai san da wannan ba. Amma za mu iya saba kai gabar na yamma, ka dauki bayintan ka dauki tawa, mu ji Allah ya mana hukunci, ya san mai gaskiya sa wanda ke kan daidai. To amma gabar fa ɗaya malamin izala ba da ya tako kafa nan ɗaya
kun zo da manyan riguna, kun zo kun yi abin da manzo Allah babu shi a sunna. Babu zuwa ka tayi daga wani gari ka je wani gari wai te mun nayi wani aure da diyarsa, wallahi babu. Taron daurin auren ma babu shi. Sabai ba su yi ba, manzo Allah bai yi ba. Amma gaida mara lafiya fa. Haƙƙin musulmi ne kan musulmi, bi ma'ana abu ne wanda ya kamata musulmi ya je ga dan uwansa bai da lafiya, in ya mutu ya je janazarsa, ya kuma je ta'aziyarsa, kin ka da shi kai masa sallama, ba abin da yake kore wannan. Amma ina zaka ji suna jawo hadisan ba su aiki da su, su jawo ayoyi ba su aiki da su. Ayoyin da izala suke ja da suna aiki da su, wala da musulunci ya ci gaba. Amma zaka ga malami yana jan aya yana nuna maka aikace, shi ba zai iya aiki da ita ba. Zai jawo ta ba, amma ba zai iya aiki da ita ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu kan igiyan Allah guda, kar ku rarraba. Shi kuma aikace na ce ni ba zan iya aiki da ayar ba. To in kana so mu haɗu, ba ni da lafiya ko jalje, ni ko malaman ƙungiyarka sun yi rashin lafiya na je, sun mutu na je ta'aziyya, to ni ban da wani haƙƙin, ni ban da shi. Kuma ka ce kana so kai ya haɗu, kai ya haɗu, kana gaba da ni, kana hasada da ni, baka ki a ce maka yanzu na mutu ba. To in na mutu yanzu me duniyan kai ba za ka mutu ba ne? Ni ina ganin wautan ma wanda yake burin wani ya mutu, kai ma ba tana kanka, tana kan kowa. Al-mautu babun wa kullun nasu dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da al-maut madar. Mutuwa wata kofa ce, kowa sai ya wuce ta wannan kofar. In na wuce zaka wuce, in na bi zaka bi, to me a ciki? Dan ka yi wa motar daukan gawa dariya, gobe za ta dauke kai ma ima dariya. In haka ne, kan yi zara, ku ji tsoron Allah. Sabani ba gaba bane, sabani ba kiyayya bane. Kun zo ana gaya muku karerai a Bauchi, mahasada wanda sun ga inuwarsu ta dishe, inuwarsu ta dishe, ba a jinsu, sun zo suna gaya muku karerai. Wani tsinanne ma mara tsoron Allah wai ce in an ka zo gida na ziyara ma bana fita. Allah kai fara bana fita. Mun mutane suka zo ina walakanta su. Ka kawo mu ziyaran walakanta ka, in ba tsinanne ba da faɗi wannan. Ka kawo mutum ziyara ya walakanta ka, makaryaci, mara tsoron Allah. To ka kawo mutum ɗaya da ya zo aka walakanta shi, muna bin ka bashi, in baka kawo ba kuma ka tabbata kai tsinanne ne. Mutum ɗaya tak da ya kawo ziyara aka masa wulakanci nan, ko ɗan izala ko ba ɗan izala, kai yan ɗari kuma sun kawo ziyara nan, na mutunta su. Ga Tijjani na hukumar shari'a bai kawo ziyara nan ba, ma da Sagiru ba kana nan ba. Sau nawa ne ɗan gidan suka zo nan? ‘Yan shi'a nawa suka zo nan? Wa aka walakanta? Wani ya zo da tayar sama a nan ya zauna, na ba shi kujera. Ka ce wai na walakanta mutane? Da ka haɗu da Allah, ba ƙungiya da ƙungiyanci yana cinka ba, wala za ka haɗu da Allah. Ran lahira ba maganan ƙungiya, musulunci kawai. Inna dina inda Allahil Islam, wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa bil akhirati min as-sar. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Musulunci aka sani, ba ƙungiya ba. Wannan ƙungiya wasu katti ne suka nada sunar, ko ba katti bane? Ma anzalallahu biha min sultan, ba wani hujja. Mu sunan mu musulmi, addini mu musulunci, nan muka tsaya, ba za mu je gaba ba. Ya ishe mu, wannan ita ce aqidar mu. Tambaya ɗaya biyu. Bismillah malam. Alaikum assalam. Amin. Na'am. Malaman garin nan, ƙungiya. A gabansu. To ai lokacin sun zo su jani ne, suna so su jani ne. Da suka gaba dan jawo bai suka koma fada kuma, ko gani bane? Ai sun rubuta mu letan izala a can, in je masallacin sun karantar na Gwallaga, sun turo da dawo daga Madina. Yace to ga sharuɗa na, ni fa in nazo karantarwa fa tsumagiyar kan hanya ce, in nazo kan kungiya ba dan batta ba. Daga lokacin aka ce kai wannan dai ba za mana mutane, kai yake nan ba sake gayyata na ba, kuma wanda ya kamo leton gashi nan kusa da ni. Ci gaba. Tambaya ta gaba a kansu, shi malamin sunnar da kake kai ba
ba su yadda ba sunnan da nake kira a kai da tauhidin nake kira kai ba su yadda da shi ba. In sun yadda da shi sai gaba da ni. Yau kai da kake wani aiki sai wani ya zo yana taya ka, me ya kamata kai masa godiya. To amma kai gaba da shi ba ka yadda da aikin da yake yi ba. Haka wannan magana gaskiya ne, ba su yadda ba. Su kai ba za ka yi sunna ba a wurin sai kana kungiyar su. Sai yasa duk maganan ayoyi da suke jawa a haɗa kai na karkashin menene kungiya. Sai yasa wani lokaci zaka ji cewa ya ware gefe shi kadai ai ya bar ya ware daga cikin wa. Na ware daga musulmi na ba cikin su ko daga kungiya. Su ba wa kansu amsa. Na ware amma in ce ba mu musulunci ba na fita cikin sa. To alhamdulillah na'am karisa. Abu na farko hasada. Abu na biyu kaskancin cewa halin abin da kake ciki malam sun yi yadda za a yi tun kafin social media a dake ka an yi abin kuma sai ga wace saboda ana yin abin domin Allah duk lokacin da ya zama malam in za ka yi abu domin Allah wallahi malam Allah shi ke daga ko ba ka har abada insha Allah malam ai ina ganin daukakan wannan da'awa ma ni ina sasashe sai na mutu kuma akwai kwanakin baya wancan karo na ce akwai ranar da zan zo in na mutu ne wata matsala ta taso a ce kai yau ga ranar su Idrisu sai wani ya ce ai malam an faɗa ma ya ce hatta matsalar Nijar ne ta taso aka ce ga ina malam Idrisu yake da ya zama Faisal raba gardama ko gane bane saboda haka magana ka gaskiya ne. Allah taimake mai ba mu ikhlasi. Can baya alaikumus salam. Amin daga kin gaskiya sai bata. Abun mamaki maudu'in da suka tattauna wurin wa'azinsu haɗin kai, haka suka faɗa. Na gani fa an turo mini duk karatun da malamai suka yi haɗin kai. Don Allah inda kuna tsoron Allah kuna aiki da abin da ku karanta haɗin kai. Mai karantar da sunna ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan kaza ba ɗan kaza ba, kuma kun yi da haka. Kuka zo gari ko a waya malam ya jiki ko kaba ba da ya taso kuma ku ci haɗin kai a zai maka haɗin kai na ƙungiya ne ba na musulunci ba ne. Allah ya kama su suka yi maudu'i wai haɗin kai. Da yanzu kun yi haɗin kai. Ni in kai muku ziyara ku ki kawo mini, ni ku mutu ko wani na ku mutu in je ta'aziyya ku ki zuwa. Dala maudu'in da kuka saka na haɗin kai ne. Shi dan izala na ja maka aya amma aikace na ce maka ni ba dan yi aiki da ita ba. Amma dai mun karanta wa mutane shikenan an ji an wuce abin da suke kenan. Da ba bambancin da'awa na yawanci da nasu akwai rashin aiki. Mun muka faɗa sai mun aikata ya. Su kuma ba. Da Allah wani malamin sunna ne zai sha babban riga ya je taron ɗaurin aure ana ɗaukarsa hoto. Malamin sunna ba ya sa riga irin ta maroƙa, ya sa riga irin ta 'yan siyasa, a ji ana ta ɗaukan hoto, ka ce wannan sunna ce? Taron ɗaurin auren manzo Allah bai yi shi ba. Ba mu sani ba da kaɗe-kaɗe ko ba mu sani, amma hoto kan ana yi. Akwai maroƙa wanda manzo Allah ce in kun ga su ku ɗebi ƙasa ku watsa musu a fiska, kuma ka ce kawai malamin sunna. Sai ka gani wannan malaman izala na daɗe da dawa daga rakiyarsu, wallahi na daɗe daga rakiyarsu. Za su ja muku ayoyi da hadisai amma aiki babu. Sun yarda su haɗa kai da 'yan ɗariƙu da 'yan kadiriya a je gidan shugaban ƙasa, a je gidan gwamna, a yi sallah tare, a ci abinci tare. Amma Idrisu ko Jalje babu wannan, shi bai cancanta ba. Yi kai ko Jalje bai cancanta. Na gaya muku matata ta ƙarshe da ta rasu ta bar mu 'ya'ya wajen 7, duk malaman garin nan ba wanda ya ce mana Allah ji ƙarni abin da ɗinka ba ɗaya 'yata ta rasu ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya, babu ɗaya. A ɗauka wasu ba su sani ba, amma kuma hankali zai ba a ce duka ba sani ba. Kamar yadda ba dai a ce duka sun sani ba, haka nan kuma ba dai a ce duka ba su sani ba. Wani shine adalci. Yawa
kai ba su ba, hatta gwamnan Bauchi mai ci yanzu wala a lokacin na ɗauka zai amfani da wannan dama ya ce bari mu zo mu yi wa Malam Idris da ya taimaka mana ya goyi bayan mu, matarsa ta rasu, bari mu zo mu masa ta'aziyya, bai zo ba. Amma shi ai na je na masa ta'aziyya da aka masa rasuwa, da bai da lafiya ma na je na gaishe shi, da aka kama yayansa ma na gaishe shi. Ni ba ina wani abu don baka mun wani abu bane, wallahi ni nake tsakani da Allah ne. Wani ya rage naka ko kai ko baka yi ba. Amma aka yi wuce har zuwa yanzu. Gara ma isar jinsa ne mai gida kusa da ni, shi ya aiko ya ce yana ta'aziyya wa rasuwan iyali, ya ce Allah ya saka. Shi ne ma na ji yanzu ya yi kutufo da shi. Yanzu an yi SSG 3 kenan. An yi SSG 3, an yi chief of staff 3 daga hawa zuwa yanzu. Duka SSG 3 na duk su masu laifi ne. Chief staff guda 3 duk masu laifi ne. Shi ne wankekke. Ko? To shi ma na san yana zuwa. Kamata dinu yadda ka binciki wani, kai ma da bincike ka. Daga ƙarshe izalar jihar da muke ita ce matsalar. Wallahi kai akwai ɗan izala ma daga Zaria ya ce malam na fahimci matsalanka da 'yan izalar Najeriya gabaki ɗaya matsalan izalan Bauchi ne. Ya ce kamar yadda izalan Zaria ta so ta kawo wa Albani matsala, har ma da yake cewa ku 'yan izalar don uwanku 'yan iska kuna bin junanku sallah ne. Ya ce ɗan izalar da yake wani ƙasa ko wani jiha ba zai sani ba, amma su na Zaria sun san abin da suka yi masa, su suka tsokano shi. Har ma yace in ka mutu aka tambaye ka mai addinin kai, in ka ce izala ce wuta. Duk su ne. Haka nan matsalan izalan Bauchi ce. Duk malamin da ka ga a ƙasa ko a wani guri yana faɗa da ni, izalan Bauchi suka cusa masa. Kuma wasu su ma almajira ne, na karantar da su. Kuma in sun isa su fito su yi magana in faccaka. Su ne na karantar da su. Su ne suka ga fitilar su ba za ta kunnu ba, su ne. Duk wani malamin da ya zo, Allah ya ji kan Alhassan Sa'idu wanda muka yi karatu da shi a Bayero, muka yi da shi a Madina. Wallahi ya zo nan Bauchi, akwai wani wa'azi da aka yi na ƙasa na izala. Ya gama wa'azinsa tsaf ya sauka, sai wani ɗan izalan Bauchi sai ya je jikin kunnensa, kus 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 kus. Me ya gaya masa ba ji ba, taraf sai Alhassan Sa'idu sai ya koma kan mimbari na izala, sai ya ce mutanen Bauchi ku yi hatara, a nan Bauchi akwai wani malami da ya ware man sharza finnari, duk wanda ya koma gefe dai koma a cikin wuta shi kadai. Ya zo yana ce ai alole da Coca-Cola, yana cewa ai da zobo da zuma. Inna lillahi wa inna. Ni da aka mun nace wani Alhassan sai na kace shi ne, ni nace alole da zuma da dankonta nan duka. Ni Coca-Cola da baka samu ka sha ba shi ne ka sai kai alola da shi. Ta izalan Bauchi ne. Izalan Bauchi suka cusa masa wannan ƙaryan. Su suka cusa masa. Har ya ga bidiyon na gani, har ya sauka sai ya koma. To wannan su da ake rashin lafiya su zo su duba ka. Haka malam Nazir ka ya hakuri. Ka sani ka manta. Tafiya na kurkuku su ne. Ko rana a gari su ne. Ka san iyaka dai rashin lafiya a raba ka da iyalinka, shi ma cuta ne. To shi ne dai zo ci mala ya jiki, ko ya sako kafa ya zo, kuma don rashin basira ya kusa haɗin kai. Wato haɗin kai naku na kuya kuko, sai Idris kan ba nema haɗin kansu. Ba nema. Wallahi kun ji kunya, Allah sauwaka saura na lahira. Amma duniya dai kan a wajen magwaban kuma kuna ji, saboda warwaran kanku da kuke yi. Malam bismillah gurguje. Amin. Na Kano. Kamar Malam Lawan Turayam. Shi kama ba wannan taron ya zo ba, tun kafin taron ya taso ya zo shi. Almajiran Albani tun daga Zaria suka ɗauko mota suka zo. Kaga wani ya nuna masoyanka ne, suna tare da kai. Amma wadda fa ba wai ya taso ya zo bane, a munasaba ne ta kawo shi, ya zo bid'a. Taron taya murnar ɗaurin aure. To akalla dai ba dai amfani da wannan daman ba. Amma na faɗin almajiran mota ba suka ɗauka suka sha mai, suka zo har na almajiran Albani, su farfesa Asgar.
motar su ma ta ɓaci a hanya. Za a gaya mu ma suka ce kar a gaya ma da yanzu zai ce zai ɗauki nauyi, su suka ɗauki nauyin kayan su. Aminu su rebe bugo ke gaya min sai suka karfe 3 na dare a hanya. Allah ya saka musu, Allah ya biya. Irin su dawo da zahiri, Allah ya biya su, suna nan da yawa, Allah suna nan. Duka malaman da aka gayyato, duk malaman da aka gayyato su, dukan su babu wanda aka bashi ya bada auren, dan siyasa aka bayar ya bada auren. dan siyasa ma aka bayar. Inna lillahi. To ba shi ne ce wanda na faɗa ba kai ne mai bayarwa ba kaji dan siyasa aka ba. A to a dan siyasa zai iya tura miliyan 50 wa shi uban amarya zai tura miliyan 30, kowa gane ba ne. Kai wasu su ma da su iya zuwa wurin don su haɗu da sanata ɗin, dan siyasa da su iya zuwa. Ai koram ne, ai raraka ne, raraka ce, raraka kuma tana da salo iri-iri. Dan rage kaɗan, raraka ta kowa da irin nasa rarakar. Kaɗan rage kaɗan. To kaji ba ɗan siyasa ne bayar ba, gaskiya ne. Kai ya kai ka tabbatar cewa ɗan siyasa ne? Ni na ga ɗan siyasa a gurin yana jawabi, kama ni kan ba zai iya tabbatar shi ya bayar ko ba shi ya bayar ba. Yasa ni ban yi magana wanda ya faru ba ma, amma kai kana da tabbacin shi ya bayar? Kai a ɗauka ma, duk da a ɗauka da Allah saurar ka ji, shi ya bayar ba shi ya bayar ba. Muna magana waɗannan yuyuyun da suka taru, me suka zo yi? Abin tambaya me suka zo yi? Shaida mutum biyu bai isa ba? Duk Bauchi a rasa masu shaida mutum biyu? Duk Bauchi a rasa masu shaida mutum biyu? Akwai malama da suke cewa shaida ma a aure ba wajibi bane, suka ce shaida aka zo aka yi walima ma ita ma shaida ce. Kamar da maza da ce ku rabe tsakanin halal da haram. Zina ita ke boyewa, aure fa a bayyana shi. Ko walima kai ita ma shaida ce, ka auri wance. To amma taron daurin aure fa aka samu wani mara tsoron Allah ya ce wai sun zo waliman aure. To aure babu walima cikinsa. Aure in dai walima ta sunna ce sai ba an daura ake yi. Wannan sunansa launching, abinda kuke wannan taron launch. Wadda ka dala kun taɓa gani ina zuwa taron daurin aure ni a nan Bauchi? Yaushe aka bata mun lokaci ba da abin yi ne? Haka kawai zo gayyen soɗi ina can nesa, wani ya auri wance sadaki kaza, ai ba ta da wani addini ne? Sai yasa ko waɗansu kamar ina ganin basu banci da awana ba ne, wasu suna kawo invitation card. Ni ina zuwa ɗaurin aure ne? Kuma yanzu wani invitation card da aka kashe kuɗi aka yi shi wajen ba da Allah bayan auren ya danyi da shi. In yar na yadda kuɗi, in kona na kona kuɗi, in ajiye sha zuwa yaushe ya cika mun guri. Wanda duk koyi ne da wanda ba musulmi ba, wala duk koyi ne. Yanzu ni nawa da babu takardan ba gayyata, akwai da sai ce auren bai yi ba. Sako zuwa ga Muhammad bin Muhammad na Sulaiji a takaice, dala abubuwan in kana maganganu ka daina cewa mu, domin duk abin da ya faɗa ce mu kusuwa karka cewa ni, in ka ce mu sai abin ya tabbata ku da wasu kuka yi. Amma ka ce an gayyace mu, da aka gayyace mu an mana tambaya kaza, da muka dawo mun karanta littafi kaza, kusuwa. Allah ne yake amfani da irin wannan usulubi na girmama kansa, azumu nafsa. Amma kai fa kana usulubi naka fa daidai bane. Gyara na biyu, cewa da kake kai ba kakashin uban kowa, ba shegen da ya saka ka, ba bukatar kai wannan lafuzan, ba bukata. In kace ba kakashin kowa magana ta kare, amma ba kakashin uban kowa, ba ga kakashin kowane shege, haka aka ganku, kai ba ruwanku da kowa. Amma da kai dawa ka ce ba ruwanka da kowa ba, bai yi ba. Za ka mai da raddi za a mayar maka. In ko ka mai da raddi akwai ruwanka da wani, in ya mayar maka da raddi akwai ruwansa da kai. Bai ka ce kai ba ruwanka, sai dai ka daina da'awa. In dai za ka yi da'awa ba ka ce ba ruwanka da kowa ba, ba ka isa ba. ‘Yan wanka musulmi kana da ruwa da su. In ta kama yi mukafala a yi dubar a yi, a fahimta da kai na fahimta a fahimce ka. Saboda ka wannan usulubi na mu mun yi kaza, an mana kaza, don Allah ka daina shi.
yana nuna kamar kana da girman kai. Amma yanzu kamar mu 10 mun yi abu don ya cewa mun yi kaza mun yi kaza. Amma yanzu an tambaye ni tarihi na karatu sai ce ai mun yi firamare daga shekara ta kaza zuwa kaza, mun yi secondary daga shekara zuwa ta kaza, mun yi university. Kun yi kai dawa? Kai sarki ne? Sarakuna suke yin wani usulubin su ma ba kan wai wani nasi mai kwara ba. Sai ka ce na yi firamare kaza, na yi secondary kaza, na yi kaza. Haka ake simple and easy. Muhammad, kana bukatar ka je makaranta, kana bukatar gaskiyar magana. Wannan siya ne ƙwaro-ƙwaro. Kuma ka daina ɗaron baki na kana cin albasa. Ka daina dangane da aƙida da ba tawa bace. In kai kana da aƙida irin wannan, ni ba aƙida ta bace. Ni na kan yi ne bisa abin da na karanta na aƙida ahlus sunna wal jama'a, shi nake bi, ba ra'ayin waɗansu mutane ba. Allah ya sauwaka. Innal hamdalillah. To wannan wanda ya magana ce a gyara saboda jama'a, shi a midiya ya gani sai ya ɗauka ɗan siyasa ne bayar. To abin da ake so kenan, dama kai kuskure ka gyara. Yawwa, da yanzu aka ji wani ya zo fitar da cewa ku yi tsinuwa da shi. To ya janye maganar, ya janye. To ka zama na ƙarshe? Waye ne kan to? Malam Sagiru, ka zama na ƙarshe da Allah. Ba bambanci tsakanin ƙwayan ƙungiya da 'yan ɗariƙa. Me za ka faɗi haka? Haka ne? Magana mana sihir tana da wajahi. Kun san 'yan ɗariƙu sukan yi fito da wasu abubuwa na ibada da cewa abin suna da kyau. Har sukan kawo hadisi masu karkatar da ce yana da kyau. To yanzu ya ce 'yan izala ma abin da suke kenan. Su kirkiro abin da babu shi kuma su nema masa matsayi a musulunci. Ka ga yanzu idan taron ɗaurin aure ka kira shi walima, taron ɗaurin aure, ka karkatar da nassi. In ka ce sunna ne ko addini ne, don wani ya aure da ɗiyarsa, ka taso daga wani jiha ka zo wai cewa ka taya shi munna, wannan ba addini ba ne. In ka ce addini ne, ka shigo da sabon abu. Allah ya sauwaka, ma sagir, Allah ya saka. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن اجتماع في مكان عقد النكاح ليس بسنة، ولم يثبت عن النبي ولم يثبت عن الصحابة، إنما هو أمر محدث لا أصل له في الدين، عادة من العادات، عادة من العادات. كثير من الصحابة عقدوا النكاح ولم يعلم به النبي صلى الله عليه وسلم، ومثالنا على ذلك جابر وعبد الرحمن بن عوف، كلاهما تزوج امرأة ولم يعلم بالزواج النبي صلى الله عليه وسلم حتى بعد النكاح. ونرى ذلك حين سأل عبد الله بن جابر حين تزوج ثيبة، فقال له النبي: أبكرا أم ثيبة؟ قال: ثيبة. وإن دل هذا على شيء إنما يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم بالنكاح ولم يجتمع الناس حتى يخبره أحد الصحابة. إذن ليس من السنة الاجتماع في مكان عقد النكاح. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد معاشر المسلمين صلوا على نبيكم كما قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معاشر المسلمين أن الائتلاف بين المسلمين أمر واجب الائتلاف وخلافه الاختلاف هذه الآيات التي نتلوها أو يتلوها بعض العلماء في مسامع الناس في مكان وعظ وعلى المنابر وفي المساجد واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا لماذا لا نعمل بها؟ لماذا لا نعمل بها؟ لماذا؟ هل الائتلاف كان وصار بين الطائفيين والحزبيين فقط؟ لا، الائتلاف والتوافق وعدم الخلاف للمسلمين جميعا، للمسلمين جميعا، لا يخص طائفة دون طائفة، أمر جامع واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. اتقوا الله أيها العلماء، اعملوا بما تقرؤون، اعملوا بما تدرسون الناس، هذا أمر واجب. اللهم اعزنا بعزة الإسلام واكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين.